magana ta iyaye ko da yaushe a cikin maye ta ne zan ci ribar rayuwa. Na kasance a rayuwata ba na son zuwa makaranta, kai nake yi duk wahala ce kamar na yau shuka makabarta. Masana sai sace-sace na bujirewa duk mahukunta, ta ko'ina ne ana nuna ni a hakan ba na yin damuwa. Gashi ummina na sona saboda ni ɗaya ne a wajenta, ba ta so ta ga ɓacin raina na zamo tamkar ɗan auta. Tana yi min dukkanin gata, tana yi min komai na bukata, dare da rana tana faɗa min duniyar kar da na biyewa. Gashi na yi nisa tafiyata, makanata ta ba na ɗauka, na biyewa sigar abokai komai muna yi babun doka. Ba ma tunani a rayuwarmu abinda kai girbi shi ka shuka, mun biye so na zuciyarmu ga kunnuwa na biyar rufewa. Ce ba ni gujewa na rashin bin mahaifiyata, gashi yanzu ina kokawa sanadiyar abokanan banza tarkonsu na yau fadawa. Na guji duka zantikana, wata rana ce na yi arba, na ta gida sai mama ta ce min dan Allah gashi ta karba, kaɗan siyo mini abin da zan ci. Sai na je a gare ta na karba, na fita na siyo ta bata dan na je mu ji daɗin rayuwa. Bata da kowa sai ni da abba, mu kadai ne talla a wajenta. Na siya gun abokanai na wuce dan na je mu huta. Na zuwa sai na tadda kwari an bugu kowa ya kwanta, hankali duk ya yi gushewa abokanai na sun zaucewa. Ashe kaddara ta bawa dole ne sai ya riske ta, dan zuwan nan da na yi gurin nan sai da idona ya raina fata. Ku dakata ku yi jira masoya, biyun na ta zan karanta akan abin da ya faru gare ni, ai same guban boyewa.